A lafiya jirgin waka wanda waka ke sa ta je wajen shi ta sami yanci. Ka je garuruwa maza sun san ka, ka je kasashe maza na kaunar ka. Najeriya da Niger duka naka. Wai ina kake takon waka? Ina za mu je da waka jirgin waka takon waka? Magana abuzin na kaunar ka, da ka je da waka ana kaunar ka. Kana waka da yarurrukan da ka ga dama. Idan ka ga dama za ka yi Hausa, idan ka ga dama za ka yi Buzanci, idan ka ga dama za ka yi Zabarmanci. Kai Allah taimaki mai waka, Allah taimaki takon waka. A lafiya takon waka jinjina zuwa gare ka. A share fili. Ina za mu je takon waka, tambaya muke maka. Mun ga garu ko takarka, mu tambaya muke. Daɗi kamar sukari, tambayar ku ta gari. Na ji daɗi yan gari, amsar ku yanzu zan ba ku bashin kiri. Godiya zami tun da rabbana ya karba. Tun da har ka tsaya tambayar mu ce zaka amsa. Ko ku saurara, Muna sauraron ka. tambayar ku yanzu zana amsawa. Muna sauraron ka takon waka. Tafiya ta ta kama ni zana je ko mini kau. Daga can in wuce hancin tabara dan in je in gaida mai gidana sannu sannu gwanina. Sarkin cin tabara dan sarki kau yake zaune. Ba za ka bar mu baya ba, kafar kake gaba mu ne masu kake baya. San sarkin kau kuma shi ke cin tabara nan. Maliki Usman ai muna da labarin shi. Babban birnin tawa ka zo akwai sunan shi. Maganar ku daidai hakan take kun yi daidai. Duk da har kun san shi kun ce kuna so mu je. To ku taso mu je, garin Kautar za mu je. Sarki Maliki namu ai yana son baki. Maganar tarban baki wannan halin su ne. Kaji 'yan gidan girma, jinjina mai girma. Mun duka a gaban sarki gaisuwa muke yi. Ku so ku ji labari, duk kumar matso ku ji. Asalin tarihin da na san ba ku san shi ba, yanzu zan ba ku shi. Ku kakkaɓe kunnuwan ku domin ku saurara. Mahaifin sarki Maliki to ga tarihin shi. Yayi gwagwarmaya cikin azawa da an san da shi. Kabilun mu gaba ɗaya kowa ya san da shi. Sun tabara dan abalak haccan tasara. In ka ce Asman ai kowa ya san da shi. Sun yi mu'amalar arziki an san da shi. Larabawan azawa sun san da sunan baba. Har in dandawa sun san da sunan baba. Har da girma da suma sun san da sunan baba. Har in rakitan sun san da sunan baba. Har in shirkan sun san da sunan baba. Har igitalan sun san da sunan baba. Har tauralalan sun san da sunan baba. Har attawari sun san da sunan baba. Baba Asman ya suna ai kowa ya san da shi. Gabas hada da yamma kaje kowa ya san da shi. In kaje kudu arewa sunan shi suke faɗi. Sarakai duk sun san shi, sun yi aiki da shi. Sun yaba aiki nasa shi yasa suka yi naɗi. Da tawadina shi ne, sarakan mana shi ne, kabilun mana shi ne. Shi yasa suke faɗin sunan shi ko ina. Yayo gwagwarmaya tun kafin sarauta. Bari mai gyara zama, kaji zance na maza. Baba Asman shi ya share hanya kafin sarauta. Bari mai gyara zama, kaji zance na maza. Sai da Allah dai Baba Usman ya kwanta. Bari mai gyara zama, kaji zance na maza. 2009 aka ce za a yi sarauta.
mukami jinin su ne ma'amala ta arziki kowa ya san da su kowa nasu ne fami asman bari mai gyara zama kaji zance na maza gobirawa nasu ne bari mai gyara zama kaji zance na maza adarawa nasu ne bari mai gyara zama kaji zance na maza kiltin mashak nasu ne bari mai gyara zama kaji zance na maza dukkan hakiman garin kau soyayya yake gare su bari mai gyara zama kaji zance na maza hakimancin tabaradan soyayyar suna jinin shi bari mai gyara zama kaji zance na maza sarki maliki jinjina ta kullum sai na linkama bari mai gyara zama kaji zance na maza mahaifiyar mu ta bawa addu'a take gare ka bari mai gyara zama kaji zance na maza yayi jikan albarkat jinjina muke gare ka bari mai gyara zama kaji zance na maza yayi jikan tayiru godiya muke gare ka bari mai gyara zama kaji zance na maza me salemar na gomin kauka ne yake gare shi bari mai gyara zama kaji zance na maza hammada gaishe ka hammada asman namu hammada gaishe ka me salemar gomin kau hammada asman namu me salemar gomin kau hammada gaishe ka me salemar gomin kau tarihi na gidanku ba shi goguwa gomin kau hammada gaishe ka me salemar gomin kau shugabancin al'umma a jinin ku yake baba hammada gaishe ka me salemar gomin kau duk matsayin da kake so in ka nema zaka samu hammada gaishe ka me salemar gomin kau tun kana SJ mun san zaka sha gaban su hammada gaishe ka me salemar gomin kau mar 44 kai ne suka ba gabaci hammada gaishe ka me salemar gomin kau ta hadawa gaba da marmar suna yabanka hammada gaishe ka me salemar gomin kau shi yasa suka zabe ka kai ka zama shugaban su hammada gaishe ka me salemar gomin kau shugaban Amerika na kasa yana yabanka hammada gaishe ka me salemar gomin kau Abdurrahman Dodo yana yaban halayen naka hammada gaishe ka me salemar gomin kau minni ya mini me waka jinjina nake gare ku hammada gaishe ka me salemar gomin kau Yusuf Ahmed Bagari gaisuwa gare ka bari mai gyara zama kaji zance na maza